ce so ku ta gaba ba a samu katimammen dan takara ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lauja. In girma Allah. Haba auta. Ai kuma cikin gida kana ta dibga nan sallama haka. Azari gida na tattalin cirewa. yanzu duk ba wannan ba. To. Ina ji. Wai yanzu kai kana ganin wai yanzu so ku ta gabas haka za a kyale mu. Mun faru so A ce ba mu da katimammen dan takara na wakil da so ku ta gabas. Da rama ba tabbatar da ko rediyon gama da aka saurari ba haka saurari. Ai Sokoto ta gabas yanzu babu waɗanda sun kai da can ɗan takara yankin Sokoto ta gabas mai takarar sanata sama da mu. Ai Ibrahim Lamido yanzu ba ka labarin Ibrahim Lamido. Ai yanzu shi ɗan takarar sanata mai wakiltar Sokoto ta gabas. yanzu zaman da ake yanzu. Tsohon labari na ai. Shi yasa ni cewa baka sauraren komi. Kai ko shi kana nan ka kimshe cikin gida kamar kumshi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi sai ka sa raina ya sanyi. Ni wallahi bacin ran da ni taho da shi. Yadda zuciyar ka taho ka nasarta min. Ni suna hukumar nan ta zaɓi. INEC din nan wallahi ni ya sa kawai in baka ka kotu. Wallahi ita ni in maka kotu. To kai na maka hukumar zaɓi INEC. Kotu. A ba mu wanda zai abin gana mu. To kwanta da hankalinka ba sai ka sha wahala zuwa kotu ba. Da Ibrahim Lami da shi a ɗan takarar sanata mai kinta Sokoto ta gabas. A yanzu da ka gani mu babu wanda ya dace da ɗan takara in dai ta ɓangaren Sokoto ta gabas ta kamar mu. Ai Ibrahim Lami da yanzu shi an ka tsaye san mana ɗan takarar sanata mai kinta Sokoto ta gabas ƙarƙashin jam'iyyar APC. To zama shi yasa ce ko rero baka saurare. Saboda haka a nemi ƙuri'u da na iyalai da na 'yan uwa a adana ranar zaɓe a hito a ɗibga mai ka sa dai aiki alherin da ya saba yi to tusawa na zai yi ta yi tunda daman ya saba yi kuma yanzu ɗora zai. Shin wai kana ne kamar misali ni wa ina bi haka ga majalisa haka in isko majalisar matasa haka ga ana ta wani ana magana wani lami shin kai kana ne kenan ba Allah da shi a ake shi aka nuni. Ka ce ni shirme na ne kai. Allah shirme na. Wala ka sare na ya sanyi. Ai ni cikin na koma. Wallahi na ji daɗin zace ko. Da mai wani dan fati na an gaya min. Amma yanzu tunda ne ka jijjige min azara da sallama ba wai zuwa za mu yi tare da kai ba. Yanzu yana. Kan gani yayi. Kai ne. To ta baki wani ne ka faɗa min ne dan takarar mu ne wanda zai da mu ne. Aka sare na. Yau wato yau sai kai na. Amma shi na saboda haka a tanadi kurbu da komai a jira ranar zaɓe. Ka fahimta ko? Suna nan bai da matsala. Ani ka ga mai min komi. Yawa. Wallahi. To. Ka ga mai min komi. Yawa Allah ba mu alheri. Ina koma daga cikin yayi. Nagode fa. Yawa. Ka kyauta.